ne ya zama yadda ya zama yanzu, kuma kun notice waɗansu abubuwa kun ignore ne ko kuma babu komai ne a lokacin. Wato a ganewa ta lokacin da muna cikin zamani ɗan lokacin namu, kaga kofar sarkin nan inda mukan shirya babban taro, musulmai ma ba sa damun mu, mukan wani lokaci kujeru muna haya a wurin su ne mu zo mu yi babban taro a kofar sarkin Jos. A kofar sarkin Jos, domin muna zaman lafiya, ba fada ba komi, kuma har ma su kan bi cikin abin da yake duka shi mai fadin gaskiya ne, sai dai ko kai magana ko yana da zafi, amma kai mai fadin gaskiya ne, maganan ka nan da girmu bi, saboda al'amuranmu yana da wuya bi iri addini na kan nan, amma gaskiyar yana wurin ka, muna zaman lafiya. Ya dauko mutum daga ciki, akwai wata zabiya ta kan yi waka da murya irin murya nasu, idan sun ji wannan waka sai da matansu da kuma sai su zo kusa suna ji abin da ke faruwa. Amma me ke faruwa yanzu, ni na kawo ga ƙarshen magana cewa ƙarshen duniya ne ya kusa, domin waɗannan hanyoyin da muna gani da mutane ba su so su ji shara, shi yana zuga su, shi ya sani lokacin sai ya kusa, shi yana zuga su ba su marmari su ji bishara. Ba ma waɗanda ba su sanye su ba, cikin majami'in mu man ba za ka tarar da mutane irin waɗannan haka, waɗanda suna ne kawai kamar rayuwansa ba abin faɗi, musulun zai ce na san wane amma ban da kai.